shi wannan ginin a ina kofar shi take? A fina-finan su dai da nake gani naga sai dai a tashi sama ko kuma ya amfani da tsafi. Tun da can tsakiya ta nan suke shiga. To amma sai na tunanin kawai shirin fim ne a da gaske dole yana da kofa a nan ƙasa. Bari mu zagaya mu gani wai ina kofar shi take ne. Kuma wajen fatsayi ne da shi don kun ga ko iya inda wannan ita kunyar take sai ta yi rabin mutum barantana a ce ko takawa suke kaman bene su shiga. Wannan al'amari nasu wannan gini dai ba shi da kofa a ƙasa. Ina jin dai da gaske wannan kofar da kuka gani a tsakiyar shi ita ake tashi sama ana shiga. To yanzu dan tana da kowace kila da na nemi yanda ake tashi nima na shiga kun gani. Wannan fadar an gina ta ne a shekarar 1578. Wani sarki ya gina wa mahaifiyarsa a matsayin kyautar murnar cika shekara. Birthday gift kenan. Idan kuka duba za ku ga gine-gine ne da yawa a ciki gashi nan ɗakuna ne, zauruka ne, gidaje dai na alfarma duk a cikin wannan fadar. Sai dai kuma daga baya ginin ya samu matsalar gobara inda ta cinye ko ina na ginin sai wancan ginin da ya tsira. A halin yanzu kuma an maida wannan farfajiyar wajen da mutane suke zuwa domin su shakata. Gashi nan za ku ga mutanen unguwa sun maida shi wurin shan iska. A ganin ku me ya kamata mu yi domin raya gine-ginenmu na gargajiya? Ku rubuta mu a comment.